musulma ka taɓa yin show kai haka in kana magana addini ka taɓa yin waka kai haka na musulunta da ita ta musulunta kowa ya kalla alhamdulillah ba na sai in faɗi saboda dan Allah ne ba dan ka gani ne ba ba za ka bani lada ba Allah ne mai lashe sa nake ga muku cewa akwai abubuwa da dama na addini wanda ba sai na gaya maka ba saboda Allah nake wa kuma shi zai bani lada ka zauna nan kana faɗin alhamdulillah masha Allah waye ne Allah ya san zuciyarka in ƙarya kake harka addini ku tattara ta ku cire ta daga kan harkan fim da waka saboda ba su haɗu ba ba za su taɓa haɗuwa ba a waka dan Allah ni dai gaskiya idan ko kaga an na shayi waka dan Allah idan ina zuwa in kuma ga an yi wakan nan da Allah ne bi ta bigin manzuci ita ma kuma ba ire-iren mu mawaka ba ne yanzu dan ban taɓa sani ba ni duk waka da kai da kai ji tsaya mana a ai fan dina ne a wancan na san waƙoƙinka amma wallahi ban san waƙa ta bigi ba na yi da yawa ban ce ba kai ba na ji kai but all I'm trying to let you understand is that ra'ayinka ne ba barin addini ne ba sannan bari in gaya ma wani abu wallahi in dai ba Allah ya kaddara mun zan mutu a ba musulmi ba akwai tendency din kanawa gaba ɗaya su bar addini kafin mu Usman Soja bai bar addinin musulunci ina gaya maka ina san saboda ka gaya mun ka ce mun kana son ka rike hannuna mu shiga aljanna shi yasa nake ga ma wannan maganan ina sai in ga maka ne ka canja manufata ka daina tunanin cewa kamar Usman zai bata zai bar no ina sani shi yasa nake ga muku na san abin da nake yin ba daidai bane amma abu nawa kake kai kanka Mahmud wanda ba daidai bane kuma ka sani wallahi na ba lalle sai na sani ba amma kai ka sani kuma Allah da kake bautawa ya sani so ka dole kawo mun Allah akan waka ka kawo mun Allah ta wani guri daban saboda me in ka kawo mun ta wani guri daban na san cewa okay na yi daidai ba daidai bane kuma ban sani ba ka tunatar da ni amma waka da maimaita abin da na faɗi na baya waka haramun in maimaita abin da na faɗa na baya in kuma ka gaya min hadisi zan je in bincike shi in na bincike shi tabbatar min da waka halacce wallahi daga ranar na daina faɗin haramun ci amma ni a irin abin da na gani a addinance al'adance babu yadda za a halartar da waka naka wanda kake yi shi yayi maka kana ganin daidai ne na wanda nake shi yayi mun ba za ka canza min ra'ayi ba ni abin da nake so ka gane duk duniya Allah da ya halicce ni kadai yake canza min ra'ayi kuma shi yasa na kai inda nake ban taba shawara ba akan abin da nake wallahi in nayi na samu sa'a alhamdulillah in nayi ba shawara ba sa'a ba jimana baka taba shawara ba sa'a ba zan yi shiru da baki na ka gane na zo zan shiga gidan soja uwar da ta haife ni sai ta gani da uniform baka taba shawara ba kai taba shawara ba zan yi ai ka san wannan kalmar da ya faɗa ka san abin da yasa ba ka san mutane guda uku ne kai a duniya in ka gana shawara da mahaifiyata abu ne wanda yake kim irin na tsari na al'ada ko na addini amma idan zan yi harka ya mana ka ji in abu ya shafi rayuwa da ya ka ji in zan yi kawai sai dai in kira ta in ce mata akwai abin da nake nema ina bukatar addaki duk gidanmu babu wanda yake da garanti a wurin uwar shi irina duk abin da nake mahaifiyata za ta ce idan kun ta taɓa ganin bidiyon nan da kake idan kun taɓa gaya masa ya daina ya ki daina ku kyale ta taɓa ganin bidiyon nan da kake yi saboda ta san abin da nake nema ne kuma in na nema na samu gida nake kawowa ta taɓa ganin bidiyon nan an gaya mata aka ce gashi nan an nuna ba a gaya mata wani ba a nuna mata wancan ba amma an nuna mata wani bidiyo da aka nuna mata ta ce ba ni bane ba zan yi haka ba da ta kira ni ta mun magana nace AI ne ba ni bane AI nace AI ne ba ni bane haka ne me yasa kake shakka kar ta sani saboda mahaifiyar da ta haife ce kuma tana mun kallo ne akan za ta yi magana akan addini ne wanda na san ba daidai bane ba za ka dauka ba zan dauka mana to shine ni idan naji kana cewa baka so babar ka ta ganka saboda ba abu mai kyau bane na taba cewa baka jiyo cewa baka jin cewa Allah da ya halicce ka shi yana gani to Allah da ya halicce ni ya fi ni sanin abin da nake son in yi shi ya banni da daman yin abin saboda in nemi tuba a gurin shi ya yafi mu to yanzu yaushe zaka tuba that's time saboda ina so in na gama waka da fim in dawo in yi siyasa in muna rayi insha Allah sai na zama gwamnati in muna rayi insha Allah sai na zama kana ji in muna rayi insha Allah sai na zama gwamnatin Sokoto in Allah ya yarda da Allah dan yi karkace ba wa'azi zan ma ba ina so dazu a farko tunda zamu fara shimfiɗa ka gaya min wasu maganganu akan su nake so in gina okay cewa ka ce abubuwan da yake basics na addini ka san su haka kace shi yasa kullum nake faɗa cewa abin da nake ba daidai ba yawa sai farkon abin da musulmi yake fara karantawa a makaranta islamiyya shine sai su ce maka sunan shi ahalari haka ni kawaidi na fara okay wannan tauhidi ne to kawaidi ne na fara yi after na sauki alqur'ani to sai ka karanta kawaidi na ahalari muka na fara qurdabi bai nisa ba na yi iziya na yi risala dan na kauce iziya sosai iziya da gaske kai wallahi nayi kuma kai risala sosai to tambaya ta ba fa a cikin iziya da risala zama a rama ai ba za ka mun tambaya akan addini ba za ka mun tambaya ne akan waka akwai wani abu da ake cewa kana ji sai a ce daga farko sai a ce